gaban ƙasan America, dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wata ɓoyayyen abu ba ne, ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Nigeria. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a kirkiri ƙarya mare asali, a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yadda aka gama da Iraki akan ƙaryan mallakan nukiliya, sai da aka gama yakin aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka da aka ce kai an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya. Ko? To kullum abin da ake yi ke. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana, wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana, amma Allah ya fi su, Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu kafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala cewa musulmi ba ya da haƙƙin kaza, kila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi, idan musulmi suka je garin Kirista su ba su da irin wannan yancin, kila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi, kila irin dai waɗannan abubuwan, kila in ma sarki musulmi ne waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka rika ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kamar wasu abu mara yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi, a sa mana policies masu tsauri muna kallo. Wannan kamar yadda na ce kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa, ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai, tafi ni sani, amma a matsayin mu al'umman musulmi to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, 'yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sharɗanta ibada gare shi da zaman lafiya, fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Ko mun ga yadda yake minna da zaman lafiya yake sa shi ya zama illar ibada. Ko فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. to wallahi ba karamin abu bane. Ko mutanen nan duk yanzu misali zaka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce, to amma maganan nan fa kar ka manta an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi, kuma duk abin da gani duk ƙasashe su Libyan nan da aka karya aka kama shugaban gazo aka mai da su shekara 100 baya ko 50, aka yi masu abin da aka yi ba da magana ne fa. Dukanmu muna da bidiyon su bakan hiran shugaban Amerika da Ingila, kowa ya gani, da Jazira ta ɗauko, suna hira a wajen dina, ba su sani ba a sha an ɗauke maganar tasu. Ko wannan maganar ce fa, daga magana ne abin da ya faru a Libya ta sami kanta a halin da take ciki yanzu. Kar mu ɗauka wasa, wallahi mu yi wa kasar mu addu'a kwarai da gaske, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a kasar mu, Allah ya karya kudirin waɗannan munanan kudurinsu akan musulunci da musulmai da wannan ƙasar. Kar mi wasa da addu'a. Yawancin mu saboda lalacewa, ƙarshen lalacewa,
addu'a ga ƙasa ma muna jira a ba mu kuɗi sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a. In an ce ka yi wa ƙasa addu'a za kana jira a kawo maka kuɗi sannan ka yi wa ƙasanka addu'a. Kamar fa yanzu ɗanka ne da ka haifa, ka ce kana jira a biya ka sannan ka yi wa ɗanka addu'a. Ƙasan nan fa zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta shine rayuwanka kai. Kuma duk yadda muke raina waɗannan abubuwan wallahi ba abin rainawa ba. Da haka don Allah mu tashi da addu'a da gaske, yanda ake raba adadin nan a raba a ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana